yawa aha mu je zuwa jama'a maza da mata sarki ya gaishe ku aka take mafiya action sarki yace mi ke tafe da ku tunda su dankali ya tare ne yace ya ramta min kuɗi kuma ni ban san da wasu kuɗi ba ƙarya yake na ranta mai dubu musan ga martaba an baka izini na so kalangu ta bugu mutuku kai mutuku rikita musu gwamnati mun musu ku mutuku kai mutuku makida muna so kalangu ta bugu mutuku kai action ya waziri tambaye mana su ke tare da su nan daga arewacin Najeriya ofishin gwamna har gaban sakatariya action wato kai ne munafikin kenan ko Allah samu gama lafiya so ku ji daɗin duniya classic nan ba mai burge ni number one spot ba mai tuge ni okay ai na yi sun gani steady kaɗa rap ɗin nake like burgali kai ɗan liti VIP babban kifi MVP ai da mun taka ba TV yanzu mu chicks ke ɗaurawa akan DB ga amarya ga ango kyakkyawa ka hango mun sha ado mun saka ango ina yan adawa bai samu su rambo amarya da ango kyakkyawa ga hango an sha ado an saka ango ina yan adawa bai samu su rambo sabuwar Nigeria flow isika da malaria godiya suka mai martaba a captain